babban shuya kai ne eh wasan oki wasan garin maradi ranar 3 ga sallah ne da 4 ga sallah ranar eh ranan 3 ga sallah zan yi wasa a filin balo nan garin maradi ranar 4 ga sallah kuma zan yi a park naturist na bayan tribune ah no karka damu mutanen maradi masoyan mu ne a ci gaba da gaya musu kawai iya ban dauki wa maza ba ban dauki wa mata ba yara manya kowa kawai ya fito kawai kowa ya fito ah kai sai da su ai ka sani sai da su babu su ai babu ya ah kai akwai kyakkyawan shiri wannan karan wasan ya bambanta da irin wanda ake eh ya nanan park naturist na hudu ga sallah IBIP ne IBIP akwai big boys ai ka sani a maradai akwai big girls na sani kowa zai fito kuma insha Allah so Allah ya ba mu sa'a nagode babban shu right nagode.